Baby ci abinci mana, ci abinci. Baby dan haka abincin kai ba za ka ci bane? Na koshi. Wallahi ci kawai ai dan ke na siya. Ai ina so in kawo ki guda ki ci abinci a guda sai kawai kawo ki. Ba baby. Wallahi ci kike da. Wallahi. Ai yanzu ma in bata koshi ba, zan kawo miki spaghetti, zan kawo miki shinkafa kaza da dumus. Da komai duk ci a nan wani. Dindi kaɗai? Ha? Bugatti muka zo fa. Ni a nan duk abin da kike so a Bugatti zan siya miki. Duk wani business da na Bugatti da drink da komai duka. Ki da komai. Baby ki ci komai da zan biya. Ba ya ishe ni wallahi. Kin kwashi kuma? Baby ya ishe ni. Ai ba ki ci komai ba ki ci mana. Baby na koshi. Kai. Baby me haka? Ah to shikenan. Bara a kira almajiri a wasu ko? Baby mu je mota su za su kira almajiran su ba sa yi. To zai gaskiya ba inda zan ji. Baby mu tafi mana. Ba Ba baby ka tashi mu je mana. To mu je. Ko kuma ki diga nan zuwa. Ina zuwa. Me yasa? A ni ina nan zuwa kike da mu. Za a so wani kawai ne kawai ina nan zuwa yanzu nan. Sai ki akwai wani abu da yake ma mutum. Sorry, dan zo yanzu nan kin ji ko? Ka ji ɗan irin wayo. In yi last kobo sai yake abinci a Bugatti ki ce mun kin yi spoon biyu ki ce ko shi. In yi last kobo ina sai miki abinci ki ce ko shi. Kika dan cinye wallahi. Come on, baby, I'm coming. Why Bugatti? Ina zuwa. Ha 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 ha.